san wannan mutum yana da gani gidan babban mutum. Da kai wannan gidan babban mutum ne. Amma ka san ya za Wani mai kuɗin ne ya gina. Alƙur'an kuwa mu shiga mu ga ciki yake. Alƙur'an mu shiga. Shikenan mu shiga gauda. Wallahi da gani gidan nan na babban mutum ne. Ni ma kana ne. Alƙur'an na babban mutum ne. Yanzu ina za mu shiga nan mu duba. Wallahi na babban mutum ne. Haba. Yanzu aka yi dai Allah karamin mutum ne. Ka bari kawai. Haba. Nawa. Duba gida ba. Wallahi Allah ka ta fare da giya. Wallahi ta fare kai. Me kuke a nan kai? Mu ne kwa, ai ka ce ba gane mu ba. Na ce ku zuwa a nan. Aba, ai buriya. A batu kuke wallahi batu kuke yana kira ya sauki. Wallahi sai na kira ya sauki. Bannin kira ya sauki. Ya mutanen nan muna musu magana. Da kun san me ne? Kun san ka san me ne? Na rantse da Allah nan da ganin su jikin su za a samu kuɗi. Kuma ka duba kekuna har wajen biyu. Kowa da nashi a kekunan nan a fafa babu sai sun kawo 10 ko 10 alquran yanzu ka san me wanke su za mu kawo ka gane Allah wannan mutanen sai na nade su ya za su shigo mana gida haka kawai ba da ba dalili kai Bro, kai duba shi duk wannan garan na masa magana ya tafiya bai san ni waye bane Kana ma magana kana abin da ya rama. kai ka san ni waye lalle wannan bai san ni waye bane wallahi bannin kira iska Ya, dole biya ku da kan wannan. wai suwa za da kamu Wannan What? Shy!